nau'o'i dai na halaka na sha'awa suna nan, ba a cewa komai. Mu'amala da kaɗe-kaɗe da wake-wake, yau wayoyin mutane a cike suke da kiɗa da waka, wanda wannan kiɗa da waka jama'ar musulmi haramun ne. Sauraron kiɗa, jin kiɗa, jin waka haramun ne. Amma yau da yawan wayoyinmu idan za a kira mu da kiɗa da waka ake kira mu. Mutane sun mai da jin kiɗa da waka halal. Wallahi duk ringtone ɗin da aka yi maka ka ɗauka ka amsa da wannan kiɗan da kake jin daɗi, ka sani ana rubuta maka a littafinka. Idan ka mutu in ka so aka yi ta maka lissafin ringtone ɗinka kawai ya ishe ka bala'i. Da haka a kula, duk wanda yake da kiɗa da wake-wake a wayarsa ya canja ya sa wani abu, ko ka sa sallama, ko ka sa kukan zakara, ko ka sa mai duk abin da za ka sa wanda ba haramun bane a shari'a. Wannan shine sha'awa. Daman kudu ba tana magana ne akan sha'awa, abinda mutum yake sha'awa yake so yi ta bi yana yi sauransu. Da kallace-kallace da muke a gidajenmu, kallo mutane subhanallah sun mai da ganin idansu, abinda idansu zai gani komai halal ne. Wannan akwatin talabishin da ka ajiye a gidanka, zabgegiyar satellite da ka sa a gidanka, katon kwangili da ka makala a gidanka, katon screen da ka sa a falonka, kake kunnawa da hannunka ka shiga inda ka ga dama, a ga abin da aka dama a gidanka, wallahi sawfa tus'al, sai an tambaye ka, sai an tambaye ka, sai an tambaye ka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Abinda ido yayi sha'awa ya gani, akwai sha'awar ido wanda Allah ya haramta, sai an tambaya. Da wannan wayoyi da muka halatta kan mutum, sai ka ganshi da mutuncinsa da kimarsa, wallahi sai kaga ya bude fim a waya yana kallo, yana kallon tsiraicin mata, ko a turo wata galleliyar mace da tsiraicinta, ba riga ba komai, mutum yana ganin kamar Allah baya ganin sa. Wannan wayar taka in kai wasa ita ce sababin shigar ka wuta wallahi. Duk wanda ya bude wayar sa ya je kalli tsiraicin mata wanda Allah bai halatta masa ba, wallahi ina gaya muku akwai tambaya akai. Abinda idan ka ya nuna ma a waya sai an tambaye ka, abinda idan ka ya nuna ma a talabishin ɗinka sai an tambaye ka, da wanda aka nuna ma a titi ma ana wucewa aka ce in ka gani ka kani ganin ka ballanta wanda zaka je ka kunna talabishin da kanka. Mutum ya yi awa 2 awa 3 da daddare yana kallon fimafimai, ana tsirara, ana kiɗa, ana rawa. Wani fa fim ɗin ma wani inda zai buɗe ma tasha ce da ake nuna mata ne kawai, 24 hours mata ake nuna suna rawa suna kiɗa. Kuma mutum yana musulmi kuma ya zo daga hannu ya ce wai yana so Allah ya biya masa bukatarsa, kuma yana son wai Allah kare shi daga masifun duniya da na lahira. Ga masifu kana tarawa kanka bawan Allah. Rayuwar duniyar gaba ɗaya tana kan ibtila'i ne da jarrabawa. Fatan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu da karewarsa da bin waɗannan abubuwa na sha'awa, suna nan da yawan gaske. Lokaci